idan kaga zaki ya ja da baya ba tsoro sa shi haka ba, ka kiyaye dawo shi. What? Na kan mutunta babu masoyi komai, saboda an ce bakonka annabinka. Yadda ya zo nan lafiya, ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na bukatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi. Da musa. You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit. Ta yaya za a yi mata uku su bata asibitin nan sannan ki dinga kiranin ki ce in kwantar da hankali na? Kai! Hariya surutun ki yayi yawa. An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne. Sadiq Moviton bounces back with another underworld crime story. Linzami Dauta. Linzami Dauta. Ku haddasa rigima da kone-kone. Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba. Ko dare ko rana wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi. Maza ne a gaban ka ba mata ba. Linzami Dauta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami Dauta. Haka nake so. Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka, to ina so karka yadda kamar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan. Linzami Dauta. He is brutal, relentless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear. You have the right to remain silent. Anything you said will be used against you in any court of law. Babban gora sai magwajin karfi. He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is the weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the whip? Linzami Dauta. In za ka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta, don ka san ba da son reni. Kana jin tsoro na? Duniya ma ta shaida ba ni da mutunci. Dan Allah kai mun rai. Kai mun rai. There's an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami Dauta. Zan kamo sa ko da rai ko ba rai, zan kakkarya sa in kawo sa. Linzami Dauta. Produced by Umar Isa Bukot, story and screenplay Sadiq Ahmed, and directed by Abubakar S. Shehu. Linzami Dauta. It hurts, don't you dare. Yaro bai san wuta ba, sai ya taka. Na son kuɗi. Na jin daɗin su. Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization. Zan nuna miki da mai zuciya kike. Ka kawo su nan da an jima su uku nake so ni yanzu zama ta hudu a nan ne zan san ka kai amma ba kwana hudu ba. Ashe shi kan mai hankali ce. ‘Ya'yanta bakwai fa. Ashe kai ne wawan. Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya. It's a story of atonement. Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya ai kai ya isa. With an insolent woman. Na wani. Yawa lafiya. Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In da ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira to ya kiyaye. Ni ba taba ganin da ake haka ba wallahi. Wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara. Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula. Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi. Wani irin suna yake kira da shi? Kai ba mahaukaci ba da wani suna yake kiran. Eh? Da wani irin suna yake kiran. Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai to. Alhaji mai to mijin Hajiya. Baban mu shiru ne ba shi da kosis. Yau zan faci.
their chemistry come out an inflammable outbreak. Yaro yana zama ɓarawo. Ina ka je ka ɗaukan mun magana? Makwata ka je kai sata? Abincin da suka ajiye mun da ya kwashe naman baki ɗaya cinye. Nama ni fa ban yi abinci da nama. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtikekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki. Wallahi na gamu da azal. ka ɗan mashin ne ko ɓarayi ne suka tare ka? Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga. Dan autan? Dan auta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura. DHR Alabas Productions Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidanto. Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama. Wai me fito da ke ne ma Hajiya? Wa kika tambaya ne? Da Allah wuce dauki turmi ka tafan min da shi gida. To shi baban me zai dinga yi? A baban ku shi zai rinka tallan tuwo. Hajiya, tallan tuwo kika ce ba? Maharazu na Hajiya. A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da dumi da mai. A zo a sai tuwo da miya. Kowane taimako zan baka sai dai baka. Kan na je na baka wannan taimako ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana. To in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko? Gidanto with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014. Tanimu Akawu and Aisha Dan Kano who topped the contest. To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf to wallahi bai isa ba. Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar da lalin kalwa. In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru ranka ya rinka ɓace a banza a gobe. To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya. Satan hanya ne. Baba, ban ya fi mana. Allah sauke. Produced by Ibrahim Abu Rafiq. Story, written, screenplay and direction. Bashir Nafayin Allah. Gidanto. Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbike. Ban iya faɗa maka mari ba. Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidanto hitting your screen soon. Mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake in dai mata tashi ce sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke mu tsaye da sunna. Fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faraga. Allahu akbar gidana. Wallahi ya take ni yaya. Wa ya sake ta? To muna binciken ka ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki. Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da a jami'a aka yi da na a ce ni na rubuta. Ƙarya ya ce wallahi ya sake ni. Kara uku. Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta. Ƙarya iki ne. Munafiki ne. Ayya baba. Saki a addinin musulunci halal ne amma Allah subhanahu wata'ala baya so. Saboda duk lokacin da aka yi saki al'ashin ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafiqa Multimedia Jos ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna waye sake ta. Waye sake ta shiri ne da ya kunshi yaudara, makirci da makarkashiya a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki 7 kacal da aure. Aure kwana nawa a cewa ya sako yarinyar nan? Auren bata suna ma kenan. Har saki uku. Ko a musulunci Allah ya haramta saki uku. Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke tsari ta sani. Saki ya tabbata tunda ma ga takaddanta a hannu. Takaddan saki? Ni na rubuta saki. Bayan da za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya. Kuma ga shi an sako ta ko to she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani. Matar ta rasa wanda zai hada zuri'a sai kai.
baban wani fa baya neman madan wani aure fa. A dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta Malam Mansur da Tukuja wa yayi nasara wa ke da hakkin saki yan uwa iyaye ko kuma miji ku nemi amsar tambayar a cikin shirin wa ya sake ta. Aike a yanzu a guri na hutu kike bukata. Ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri. Wallahi ba ni na rubuta ba. Idan ba ka ba Allah ya rufa wa ta asiri ta yi aure. Kun yi aure akan aure. In baka bewa wani ba to yana so. Shikenan na amince ya kawo sadaki ya daura musu aure. Wa ya sake ta. Ta rubuta ne a takarda, ballantana ya dawo ya ce min wai bai sake ni ba yanzu. Ni ce ga mai wannan magana? Dakata kana ji ko? Shiryawa Ibrahim Abu Rafika. A shirya ma Mansur bai saki Samira ba fa. Shi ne ta kuma yin wani auren. Bari da saki ya tabbata. Rubutacce ne. Da kanta wannan ai hujja ce. Tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 0706230305 ko kuma 09095817590. Za mu ba su alƙur'ani a rantse. Zan rantse. Zan fara rantsewa. da alwalan nan da yi nake ba amma na zan na rantsu da Allah zan yi kuma zan rantsu. Wa ya sake ta. Ba da umarni Yusuf Khalid. Idan kaga zaki ya ja da baya ba tsoro sa shi haka ba, ka kiyayi dawo shi. What? Na kan mutunta babu masoyi komai saboda an ce bakonka an dabanka. Yadda ya zo nan lafiya ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na bukatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi. Damsa. You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit. Ta yaya za a yi mata uku su bata asibiti sannan ki dinga kiranin ki ce in kwantar da hankali na. Kai! Hariya surutun ki yayi yawa. An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne. Sadiq Moviton bounces back with another underworld crime story. Linzami Dauta. Linzami Dauta. Ku haddasa rigima da kone-kone. Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba. Ko dare ko rana wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi. Maza ne a gaban ka ba mata ba. Linzami Dauta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami Dauta. Haka nake so. Ina so karka yadda ka bar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan. Linzami Dauta. He is brutal, relentless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear. You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you in any court of law. Babban gora sai magogin karfi. He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is the weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the weapon? Linzami Dauta. In za ka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta. Dan ka san ba da son raini. Kana jin tsoro na? A'a. Duniya ma ta shaida ba ni da mutunci. Dan Allah kai mun rai. Kai mun rai. There's an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami Dauta. Directed by Abubakar S. Shehu. Linzami Dauta. It hurts, don't you dare. Yaro bai san wuta ba, sai ya taka.